la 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 la. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Alhajin Allah barka da yamma. Yau barka dai. An wani lafiya? Lafiya lau. Bismillah ka zauna mana. Wallahi Alhaji ina ga ma a cikin yanayi nake. Yanayi? Wallahi tallahi waya akai wani kanin babana Allah ya masa rasuwa. To kuma na tabbata in ban je ba tsine mun za su yi wallahi saboda mutuwa uku akai ban je ba. Da Allah da Annabi nake neman taimako da Allah a taimaka min da 2000 kuɗin mota ko a je a sani a mota. Allah sarki. Kowanne akai min zan ji daɗi. To. Taimaka min. Nawa kace? 2000 Alhaji. Ko a sani a mota ba? Ko a ban 2000 ko a sani a mota. To. Allah ya kiyaye. Amin, nagode. Allah ya kiyaye. Nagode. Ba komai. Gaskiya irin samun irin ku a duniya sai an tona. Wallahi Alhaji. Ai Alhaji mai imani ne kai mai tausayi. To. Wallahi tallahi kuma abin da ke faruwa ni ba na ganin laifin masu kuɗi. Waɗanda suke zuwa neman taimakon ne nake ganin laifin su. Sai ka ga mutum ya zo ya shanta ka ƙarya a taimake shi kuma na ƙarya yake. Kaga ba daidai bane ba. Gaskiya. Amma yanzu wani abin da kai sadaqatul jariya kai sadaka mai gudana. Ba komai. Nagode Alhaji. Ba komai. Yanzu ina ganin ma tafiya zan yi kawai Alhaji. To ba komai. Idan samu jana'iza. Allah ya kiyaye. Nagode. To. Hanya na mutumin ba ƙarya yake ba. To ni dai dai da zuciya daya. Yawa. Shikenan. Je jona mata wannan. Maryama autan mata. Masoyi. Ai Maryama ba da wani buri a rayuwata illa na faranta miki rai. Ko ta halin kaka zan iya shiga domin in faranta miki rai. Na gani. Saboda Hausa suna cewa ranar biyan bukata rai ba bakin komai yake ba. Gaskiya ba dai wurin masoyi. To akan bukatar ki Maryama babu abin da ba zan yi ba. Ni dai buri na kada ki kuka, buri na kullun ki zama cikin nishadi. Kuma zan yi miki abubuwa muhimmai. Ina da kuɗaɗe yanzu ma an tsaye da ni takara. Da aka tsaye da ni takara na faɗa a zaɓe takarar ɗan majalisa. Sannan ƙarshe yanzu shugaban ƙasa ya kira ni an tara manyan ƙasa a lallaɓa ni ni ne sanar president. Daga ɗan majalisa kuma. Sanar president. Sanar president. Daga ɗan majalisa sai sanar president. Sanar president ina ga miki. Sun tabbatar an yi hattakin ƙasa aka yi. Aka yi fareti aka yi komai. Gaba ka tahi kenan. Gaba ƙololuwa. Ƙololuwa aka babba na haƙuri sannan kuma. Kai kuma sai ka ce bayana. Kada ka yanka. Shi ne nake gaya miki. Gaba na yi. Ni zan cewa gaba kai kai kuma ka ce baya kai. Kai tunanin ka ai tunda kai dan majalisa ka wadi sai president tunda ka ce aka lallaba ka aka baka hakuri kamar kasa da ita take. Kuma kai baka san ita ce. Muje. Kin gane? Da aka zo aka buga wannan takara, nan aka zo aka kada ni, sai shugaban kasa aka tara manyan kasa, sai aka kira ni aka ce to ni ne sanar president. Aka lallaba ni in yi hakuri in karbi sanar president din tunda ka kin ga kujerar sanar president ai ba ta kai ta abin ba. Faɗa abun a gani. Kin ga da na fara majalisar jiha din. Kuma Allah ya yi da na wani majalisar jiha suka ce ina da magoya baya. Sai aka lallaba ni aka tara har da shugaban kasa aka haɗu da gwamna. Kusan gwamna yana yi da aka babban hakuri. Karbi ta kasar shi sai suka bani sanar president. Sai na yi hakuri da karɓar kuɗi. Zai bikin. Kin gane? Da aka zo aka buga zaɓe suka tabbatar ina da capacity sai na faɗi zaɓe. To bayan na faɗi zaɓe shine aka tara shugabannin ƙasa ma. Sannan president ka faɗi. Dan majalisa ka faɗi. Muje. Kuma ka taɓa senate. Muje. Tun a nan kofanin ne ya yi. Ya gane? Muje. Kin gane? Da aka zo aka yi takarar dan majalisar jiha. Da aka zo aka bada takarar da yi. Muje. Muje. Kin gane? Da aka zo aka bani takarar dan majalisar jiha. Aka zo aka yi fasha, aka yi makudi aka kada ni. To shine shugaban kasa ransa ya ɓaci da dattawan arewa gaba kiɗa. Ai kawai shugaban kasa ya ce ki kai. Gwamna ne ma ya kai kasar. Gwamna ma ya kaga neman sai a tsanke shi a sake wani gaba ɗaya. Mu saki. Ki kwantar da hankalinki. Babu abin da ba zan yi a kanki ba. Banda ma matsala da na samu
kin ga wannan takarar dan majalisar jihar da aka bani ai kin ga ba shi aka yi, aka zo aka kada ni, to da yake gwamna yana yi na ya duba capacity na sai ya lallaba ni, shine sai aka zo aka bani kujera ta ƙasa Senate President kenan. Da aka bani Senate daga dan majalisa sai aka baka kujerar Senate President. Kwarai kuwa Gaba ka ci. Ban gane gaba na ci ba. Ce aka in yi haƙuri, wannan kujera ta Senate President ƙaramar kujera ce. Kujera ta ɗan majalisar jiha ita ce babbar kujera, amma saboda capacity, saboda masoya kada in ba masoya na kunya, suna cewa sai kai, na ce ba damuwa sai na yi din, na karɓa na haɗa da haƙuri. So da haka babu wani abu da zai gagara cikin al'amarinki, a shirye nake ne duk abin da ya fi cancanta in ga na biya miki dukkanin wasu buƙatu. Assalamu alaikum. Amu alaikum assalam. Lafiya lau. Salam. Nan ma kuɗin motar ka zo nema ko me faru? Me ya haɗa ki da wannan? Dan majalisa ne. Dan majalisa? Senate President. Senate ba ɗazu ka zo ka same ni ka ce in taimaka ma da 2,000 ba? Senate President ne ni. 2,000? Kai. Ga su? Senate ma mutumin banza ne kai? To babana na wannan. Senate President. Ke tafi gida. To Allah ya tona asirin ku. Irin ku ne daga ƙarya sai ku koma ɓata yayan mutane. Ka taimaka min ka bani wannan 2,000 billahi allazi la ilaha illa huwa, in ka tafi da 2,000 nan ka tafi da rayuwata, tunda ka fita domin Allah ka bani domin Allah, wannan abin da ne na yi kuskure. Dariri. To sai ka gaya mata gaskiya waye kai, ka gayyana mata in ji in gani, ka gaya mata bara kake ba kowa. Ba ni 2,000 dai zan baka. To shi kin gaya mata kira Ladidi. Zo. A'a saurare shi. Ladidi, an dan samu tuntuɓar harshe ne wajen maganganu na. Tuntuɓar harshe? Tuntuɓa. Ƙarya nake. Ƙarya nake. Ai ganin zubin ka kai zubi. Matso ki saurare shi. Ladidi, ƙarya nake yi. Duk abin da na gaya miki ƙarya ne. Abin da Zattijo ya faɗa shine gaskiya, kuma shine mai gaskiya. Ka gaya mata mabaraci ne kai, ba kowa baka ji tsami kake ba ne? Anya babanki ba su da alaka da mutumin nan na Daura? Wallahi kuna kama sosai. Waye? To ai ka lashe kudin ka. Ka to na Lagos, na Lagos. Tinubu? To ai ka gani ai na ai mutumin ka ne. Da an ce da ku aka yakin neman zaɓe. Ni ba na siyasa. Ba na siyasa. To na can sama fa. Ololuwa. Kuna kama wallahi, kuna kama. Shi ma yi yake so ka bashi. Sai mu ka 2,000. Ni 2,000 ce tafi damuna kan wayannan manyan mutu ban da Allah 2,000. Gata. 1,000 zaka bashi baba. Ai ki aba. Baki da tausayi ne? Ko ke ma irin su ne wanda suke watsa kuɗi a banza? Kai kaka ci mun mutuncin amana. Ba wai ina cewa wayanda suke za ka gansu sun je wajen biki. Sun je wajen. Je ka. Allah ka tafi. Ka san Allah ka gode wa Allah. Da Allah ya baka yin wannan zuciyar. Kaga su manyan mu gabaki ɗayan ina ga masu yanzu ka san me suke yi? Kawai idan za a yi biki su je su yi capacity. Nan ga talaka suna cikin wani yanayi. Wallahi in zaka wallahi ka gode wa Allah da Allah ya baka arzikin ka. Mu kaga dake mutsiyata ne. Mu duk shugabannin nan sun sa kanmu a gabas sun abin nan. Ba kai talaka ya dinga tunanin wai shugabanni za su taimaka masa? Ko ma hukaci ne kai ne. Kawai duka ne na wancan da ya dake ni ban warke ba, kuma shi wannan ya karɓa ya sake ci gaba da duka na. Na gane. Duka biyu nake sha. Na yi shekara 8 suna duka na, ga wannan ma shi ma an ce 8 zai. Wai. Shi na kai. Na kai din shi ma an ce 8 zai. Gobin ta ishe kai gama 8 ai. Kai sai na zo neman ƙari wallahi. Ko in shiga gidan nan an gama abinci. Ubanka.